Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga 'yan uwa mummunai duk sanda dai bidiyo suna isar da sakon ya kai inda nake bukata sako ya kai. 'Yan uwa masu albarka, yau ne karo da wani bidiyo na wani yaro da ake kira Jamilu Dan Bauchi mai bakin kare. Wanda duk sanda ka gan shi rashin koyarsa ga 'yan uwansa ne a ahlus sunna, manyan malaman ahlus sunna suke zagi suke aibatawa. To na ji karo da wani bidiyon nasa da yake cewa musu suka ji tsoron Allah, ba inda annabi ya bada umarni a cikin hadisin a ci dabino a sha guba. Abin mamaki malam Jamilu, kai da 'yan uwanka da kuke da'awa a masallaci ɗaya suka fito da duniya waye kai, suka danna muryarka baka iya karanta Qur'anin daidai, baka iya fassara Qur'anin daidai, baka iya karanta hadisin daidai, baka iya fassara hadisin daidai, baka iya karanta wata jumla ta larabci daidai, kuma baka iya fassara ta daidai. Wannan dagar da kake gani ta mabiya Qur'ani malam Jamilu, ka bar waɗanda suka yi ƙwari su zo wajen. Shine shawarar da zan baka. Amma wannan fagen ba irin wancan fagen ne na hayaniya ba, ba za ka iya kai labari a nan ba. Kuma shawarar da suke baka ka tafi makaranta, wallahi shawara mai kyau ce, ka tafi makarantar ka je kai karatu, zai fi maka sauki, za ka fi fahimta. Yan uwa masu albarka, malam ya ne ya ce ana so a raba gaddama. Kun ce hadisin nan gaskiya ne daga annabi, aka ce annabi ya ce duk wanda ya ci dabino guda 7 sihiri da guba ba za su yi masa komai ba. Ce ga dabino ku ci, ga guba ku sha, mutane su gane gaskiya su yi aiki da ita, to me abin wahala a ciki? Sai ya ce wai a'a, ba inda annabi ya bada umarni, har ma yake karanta, bari ku ji abin da yake faɗi kafin mu yi magana a kansa. Akwai cin amanar ilimi, saboda yadda ka karanta hadisin da bayanan da ka yi ba abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ba kenan. Annabi ba umarni yake yi akan mutum ya je ya ci dabino ya sha guba kai ya ci dabino ba haka annabi yake nufi ba. Yawa, ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Yawa, yaushe tasabbaha ta zamo fi'ili amri na umarni lil wujub a wajenka, kuma yaushe summun ya zamo fi'ili amri a wajenka da kace umarni ake akan aje a ciki? Yaushe wannan ya zamo abin a wajenka? Na masu suka ka ji tsoron Allah. Yau abin mamaki dan izala ke cewa a ji tsoron Allah. Kai da ko adalci ba ku iya wa mutane. Duniya muka fito muka ce mu ba mu yarda hadisan nan daga annabi suke ba, amma kun kase mana wannan adalcin. Kullum sai ku ce muna ƙaryata hadisan annabi. Kai yau kake nema a yi ma adalci? A mu muna da adalci, saboda Allah ya gaya mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ya ɗebe ku ƙiyayyarku da wasu mutane ku ƙi musu adalci. Allah ce ku yi musu adalci, shine yafi kusanci da tsoron Allah. Dan wannan hadisi ya karanta, malam ya karanta shi, yace ba inda annabi ya bada umarnin a ci dabino kuma sannan a sha guba, yace babu wannan. Wannan hadisi na cewa man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihirun. Nabi ya ce ranar duk wanda ya ci dabino guda 7 na ajuwa, to tsafi ba zai kama shi ba, shine sihiri ba zai kama shi ba, sannan in ya ci guba kuma ba za ta yi aiki a kansa ba. Abinda annabi ya faɗa kenan. Sai malam Jamilu ya ce ba inda annabi ya bada umarni man tasabbaha, ba fi'ilu amri bane. Ina tsammanin sai mu roƙi malaman Qur'ani bayan karantar da ku Qur'ani, to su yi haƙuri su rinka karanta muku hadisin dan kuma fahimci hadisin. Ba ku san Qur'anin ba, kuma ba ku san hadisin ba, kuma ba wani abu da kuke iya ganewa. Man tasabbaha, man harfin shar'i ne kuma jazi. Tasabbaha, wannan tasabbaha din
fi'ilu sharɗi ne. Misali ‘yan uwa, in na ce Jamilu mai bakin kare, in ka baro Bauchi ka zo Kaduna zan baka 100,000. Wannan shi ake kira shart da jawabu shart. In ka taho daga Kaduna, daga Bauchi ka zo Kaduna, to in dai ka taho ɗin ka zo, to me jawabu shart ɗin? Zan baka 100,000 shine sharaɗin. To haka annabi ya ce man ɗin nan da ta sabbaha sun gama karatun, saboda kai da ƙiƙi ne. Duk wanda in ji annabi ya ci wannan dabinan, duk wanda ya ci dabinan in dai ya ci shine man da ta sabbaha ɗin da ka kasa ganewa. In dai ya cin, to ranar guba ba za ta yi masa komai ba, siri ba zai maka komai ba. To shine aka ce ku cika sharaɗin. Annabi ya ce duk wanda duk wanda bai ba Allah ba wuta zai tafi, duk wanda ya ba Allah zai je aljanna, in ji annabi. Sai wani ya ce ba inda annabi ya bada umarni. Annabi ya ce duk wanda ya ba Allah zai je wuta, duk wanda ya ba Allah zai shiga aljanna, duk wanda ya saba Allah zai tafi wuta. Sai ka ce ba inda annabi ya bada umarni. Wallahi shawara suke ba ka tafi makaranta. Ka tafi makaranta. Don kai gaskiya ba matsarin tsaya muna magana ba ne, kawai dai ni ma dai ban sa abin da ya tsaye da ni ba, saboda ban gama me zan tsaya ma in ce da kai ba. Amma mun so a ce su malaman da suke da suna da hankali, kaga kowa ya shiru, sai kai sakare. Allah ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.